Assalamu alaikum. Wato injiniyarin akwai daɗi. Nan gaban ginin da muke lura da shi ne da abokanan aiki na ga yana an yi rushe-rushe da safe. Da garzaya na hau sama na je karken ginin saboda in ga wanda sun tare ya za su rika kallo ta window. Sai na hango wata 'yar baga ta can da ɗan rufi mai kyau wanda za su rika samun view mai kyau. Sai na gangaro na zo tsakiya saboda in tabbatar dakin din yana da ƙarfi, to tsalle zan yi dan in confirmin dakin din yana da ƙarfi. Na ji bai vibration ba, yayi kamkam. Sai na dan karkata na kalla raguwan barin ginin wanda gashi nan, sannan na je na lura da yanda za a sa rodin da za a yi parapet. Sannan na dan hau sama na ga gaya na sura bim din roof kawai ya rage wanda aikin mu ya kusan zuwa ƙarke insha Allah. Na gode ni na kudan Zaria.